Abdul Ahmad mai kwashewa. Ina ya kaje ka da kada ka riki da wannan baka labari na rayu dani amma ko kai kuskure da kamun wannan tambaya kai duk yawan taron da ake yi duk matasan da ake tara ba ka da labarin taron da ake yi wani taro kenan malado Producer Abdul Ahmad mai kwashewa yake gabatarwa taron da an yi shi a Kano, an yi a Kaduna, an yi a Mina, yanzu gobe za a yi a Bauchi. Kai kafa da kafa. An yi daga nan sai Bauchi. Ni ma za ni tau. Kana nufin za ka? To taro fa na kyau. Matasa na ba da haɗin kai. Dan yanzu haka matasa kuma suna ba da goyon baya. Masha Allah. Ai saboda adali ne. Saboda haka gobe ne taron na Bauchi. Ni ne da ka gani daga nan gun Bauchi na yi. Saboda haka ya doka fa na kafanka. A da Allah ka ba. To idan na yi misa din sauran kai duk kai attending. Ai dole in ka nema in fara attending. Sai Bauchi. Sai Bauchi. Garin masa. Bauchi. Garin masa. Bauchi. Garin adalci. Bauchi. Garin masu kulawa da al'umma. Bauchi. Garin masu ba da haɗin kai. Bauchi. Garin zaman lafiya. Bauchi. Garin sarauta. Bauchi. Mu je na Rabi.